الحمد لله الذي أنزل خير كتبه بلسان عربي مبين، والصلاة والسلام على من نزل إليه الروح الأمين بكلام رب العالمين نبينا محمد إمام المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله المطهرين وصحبه المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم رسائك سادوا أولنا مجلسينا فسر القرآن مجرما أولنا وتمجرما أولنا مسلاتي من البركة مسلاتي إندمي إسلامي تروس أنا قرم مدوغري يومنا شاءك قوات رمضان شكرا دبو ليدا ليهدود أربعين دا آبا هجر ما إكي صلى الله عليه وآله وسلم وان ليدا تي لشيدا قوات بير شكرا دبو بيودا أشرن ونا لكم الله سبحانه وتعالى إيمان توفيكي منا نمنا سكين سورة الأعراف جيا متأيا كرشن آياتا دليد أربعين دا شيدا kafin mu shiga karatu zamu amsa wasu daga cikin tambayoyi da aka yi. Wannan mai tambaya ta farko yake cewa ina sayan kankara naira 30, ina sayarwa naira 50, shin wannan ya halatta? A ka'ida ta shari'a, a ka'ida cinikayya, riba ba ta da iyaka, sai fa idan wato ribar ta kai matsayin da yana cutar da mutane suna cutuwa. Ya zama ribhan fahishan, to anan ne bai halatta musulmi ya cutar da musulmi ɗan uwansa ba. Amma duk abin da yake bisa ga yadda aka yi, aka bada matsayin riba, ya halatta. To sai dai idan muka duba wannan riba ta aka kasa naira 30, kasa naira 50, ka ƙara wajen kashi 2/3. A fahimta ta wannan ya yi yawa, musamman a wannan yanayi da ake ciki, masu azumi suna buƙatar a sauƙaƙa musu. Na laifin ka samu ribar naira 30, naira 10-15 idan ya yi yawa. To amma naira 10 ina ganin ya wadatar kashi 1/3, wa thuluthu kathir, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thuluthi ma yana da yawa. Kasai naira 30, kasai naira 40, alhamdulillah Allah ya sa albarka a ciki. Amma har ka ƙara kashi 2/3, kaga anan mutane suna cikin kunci da sauransu, duk da cewa ba musu irin wahalar da ka sha ba wajen saya da sayarwa, amma sauƙaƙawa mutane ba zai tafi a banza ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rahim Allahu rajulan samhan idha ba'a wa idha ishtara wa idha iqtada. Allah ya ji kan mutumin da yake mai sauƙin hali, mai sassauci idan zai sayar ko idan zai saya ko idan zai nemi haƙƙinsa. To ana so sassauci kullum. Shi ba yawa ake bukata ba, albarka ake so. Da yawa kadan mai albarka yafi da yawa mara albarka. Saboda haka maka sai babu laifi, amma in kana son albarka sai ka sassauta, musamman kamar yadda muka yi bayani ga masu azumi sune za su yi wannan kankaran sun yi amfani da shi.
To idan ta tsaya bayanka kuka yi sallah, na farko in ta tsaya gefenka na hagu kuka yi sallah ko gefenka na dama, kamar da wannan mai tambayar ya tambaya, matarsa ta tsaya hagu da shi aka yi sallah. Na farko dai sallar ku tana nan. Abin da malamai suke tattauna shine shin ku samu ladar jami'i ko ba ku samu ladar jami'i ba, domin ba ku bi ka'idar jami'i ba. Ka'idar jami'i, in namiji da mace suna sallah, ita matar ta tsaya a bayan namiji, to an saba wannan. Yanzu za a dauke ku a matsayin kai ma ka yi sallah kai kadai ne, ita ma ta yi sallah ita kadai ne, ko ko za a dauka matsayin kun yi sallar jami'i? Wasu malamai suka ce ba ku samu ladan jami'i ba, namiji shi ma ya sallah shi kadai, ita ma ta yi sallah ita kadai. Wasu malamai suka ce sun samu ladar jami'i. Alayi hali, tambayar da aka yi anan shi ne shin akwai sallah ko babu sallah? Sallah akwai, babu matsala. To sabanin da ake tsakanin malamai tunda babu wani nasi da ya zo ya nuna cewa in an yi haka babu lada, kuma Allah mai karamci ne, Allah zai iya ya bada ladan jami'i ma, amma sallar ku dai tana nan insha Allah. Wannan yake cewa kuɗa ta shiga bakina, nayi ta fita bata fita ba, ya mayan azumina, matsayin azumina, amma baka fadi ka haɗiye kuɗin ba, ya shiga bakinka, ya ke faɗi wannan duk. Kuɗa ta shiga bakina, nayi ta fita bata fita ba, to ma'ana ƙarshe ka haɗiye kenan. Saboda haka ya matsayin azumina, azumuka na nan babu matsala insha Allah, don wannan ba abinci ba ne, ba abin sha ba ne, kuma ya fi ƙarfinka ne, kayi, ya fi ƙarfin, ta fi ƙarfinka har ta shiga a cikinka. Azumuka na nan babu komai, kusan ijma'i ne na malamai wannan. Idan mai tambaya ta ƙarshe da za mu ɗauka, yake cewa idan mutum ya rasu, yaushe ne ya kamata a raba gado? Mutum yana rasuwa, dukiyarsa ta zama ta magada, yana rasuwa. Wani shi abin da malamai suke cewa al-milkul qahari, mallaka bisa ga tilas. Me ake nufi da wannan? Baya buƙatar sai magadan sun ce mun karbi dukiyar. A fuskanci ne kayya idan na sayar maka wani abu, na sayar maka wannan littafin. Kafin ka mallaki wannan littafin, in ce maka malam wane, na sayar maka malam Muhammadu, na sayar maka wannan littafin, sai ka ce na saya kafin ya zama naka, ko kuma a yi mu'ata ce, in baka littafin ka karba ka bani kuɗi ba tare da mun furta ba, a aikace mu nuna. Sai an yi haka, kuma sai an samu yadda. Amma gado baya buƙatar yardan magada kafin dukiyar ta zama nasu. Mahaifi na rasuwa ko uwa na rasuwa, ko ɗan uwa na rasuwa, nan take kai tsaye yana rasuwa, dukiyar nan ta zama ta magada. Sai dai ba za a raba ba, sai an bi ka'idoji, an biya, an masa dawainin likafani a dauki daga wannan kuɗin. Sannan kuma idan akwai bashi a kansa a biya, idan akwai wasiya da ya yi a zartar da wannan wasiya, daga nan sai a raba gado. To abin da aka so shi ne, tunda ya zama haƙƙi na jama'a a gaggauta raba gado, wannan shi ne abin da aka so. Wannan idan babu wanda ya nemi haƙƙinsa, abin da aka so shi ne a gaggauta a raba gado idan babu wanda ya nemi haƙƙinsa. Amma idan aka samu ɗaya daga cikin magada ya ce ni fa a bani haƙƙina, a ware haƙƙina a bani, ya zama wajibi dole a raba wannan gado, saboda haƙƙinsa ne dole a bashi. Sai dai in ya zama da wani uzuri, misali ana kotu, ana rikici a kotu, wani gidan misali wani zo ya ce shi ma gidansa ne, ana rigima, ko su sun yi tafiya ba sa nan, idan ba sa nan akwai bayanai a gurinsu, idan ba sun zo ba ba za a samu bayanai da za a raba gadon ba. In akwai wani uzuri da shari'a ta yadda da shi, to jinkirin babu laifi. Amma idan babu wani uzuri na shari'a, duk ana nan, an san dukiyar, an haɗo kan dukiyar, an lissafa komai an sani. Wasu kuma suna so a ba su gadonsu, wasu su ce a'a ba za a raba gado ba, ai mahaifin namu mai yaushe ya rasu, kar mutane su ce mana mu damu da abin duniya. Wani yana cikin bukata, abin da zai ce sha babu, ga dukiya ga arabonsa na gado mahaifinsa ya rasu ya bari, a bashi ba za a bashi ba, wannan zalunci ne, baya halatta. Kuma da yawa daga cikin al'umma musulmi suna wannan kuskuren, mutum ya rasu ya bar gado, ya bar magada, ai shekara 10 ba a raba gado ba, ai shekara 20 ba a raba gado ba, wani ma a shekara 30 ba a raba gado, kai wani ma shekara 40 ba a raba gado ba.
hada gaskiya magadan wani ya rusu wani mai ya rusu ya zuma gado akan gado wannan ba ka'ida ce ta shari'a ba mutum yana rusuwa aka biya masa bashi aka yi wasiya aka yi komai daga cikin magada akwai masu bukata suka nemi a raba gado a basu haƙƙin su yawa jaba a basu haƙƙin su kuma da yawa suna zaluntar ƴan uwan su manya manya ƴan uwa su dauki suna sarrafa dukiyar suna amfana kuma misali akwai gidaje wasu suna zaune a gidan ma biyan rusu saura suna gidan haya wanda suke zaune a gidan ba sa biyan haya kuma duk rabon su gaba daya musamman yin zamana wanda suke wajen mata ne an aurar da su suna gidajen mazajen su ƴan uwan su maza suna zaune a gidan ba sa biyan haya ba haya suke ba ƴan uwan su matan kuma ƴan uwan matan suna jin kunya kar su yi magana idan sun yi magana me ya abin duniya me abu duniya Allah ya san me abu duniya amma Allah ne ya ce a rama galibi Allah da ya halicci duniya ya ba da dukin shi ce a rama kuma Allah ta'ala shi da kansa yayi ta wallan rama galibi Allah ta'ala shi da kansa yayi ta wallan ba barwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya yi bayani akan yadda rama galibi in ga sallah ma Allah ya ce ai sallah amma daki daki na sallah raka nawa za a sallah azhar sallah magriba raka nawa ai duk wannan hadisi aka samu haka na azumi Allah ya ce azumi amma bayani daki daki na azumi a hadisi aka samu Allah ya ce a bada zakka amma nawa za a bayar yaushe za a bada zakka duk wannan bayani a hadisi Allah ya bar manzo Allah manzo Allah shi ya bayyana amma gado Allah da kansa shi da kansa ya raba gado ga yadda Allah ta'ala ya raba gado saboda haka al'amarin gado ba a wuri na wasa ba yana da hatsarin gaske saboda haka mutane su yi tsoron Allah subhanahu wataala kar su yi wasa da harkar gado mutum yana rasuwa inda babu wani uzurin shari'a a gaggauta raba gado kowa a bashi haƙƙinsa magana cewa kar mutane su ce mu damu da abin duniya da sauransu wannan ba ka'ida ce ta shari'a ba kuma rashin bin ka'ida ta shari'a wannan shi zai sa ƙarshe a ji a bada cikin saɓani da rigingimu da za su ƙare ba ƙarshe ma a ke kotu ana ta saɓani ana rigima Allah ya samu dace akwai ƴan wanda suka nemi addu'a mai alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi da nasu buƙatun gaba ɗaya kuma mai alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan bala'i wanda suna cikin kunci da damuwa na rayuwa Allah ta'ala ya kawo su sauƙi Allah ta'ala ya gode musu arama bismillah walladhina kadzabu bi ayatina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون اتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين نعم الله تعالى يتوى والذين كذبوا بآياتنا waɗanda suka karyata ayoyinmu wa liqa'il akhirati da haɗuwar lahira habitat a'maluhum ayyukansu sun rushe hal yujzawna ba za a saka musu ba illa ma kanu ya'maluna sai abin da sun kasance suna aikatawa ayat ta gaba ta Allah ta'ala ya yi bayanin cewa zai kawar da waɗanda suke girman kai a ban ƙasa daga ayoyinsa waɗanda sun farko girman kai ya hana su imani da Allah imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala to Allah ta'ala zai kawar da su daga ayoyinsa ba za su fahimci ayoyin Allah ba balle su yi imani to shi ne Allah ta'ala ke cewa waɗanda suka karyata ayoyin wallazina kadzabu bi ayatina waɗanda suka karyata ayoyin da Allah ta'ala ya saukar tare da manzanninsa ayat kauniya ko ayat shar'iyya imma karyatawa da bakinsu suka ce wannan karya ne ko suka karyata da ayyukansu domin karyatawa wani sa'ili tana zama da aiki ne mutum ba zai kunta da bakinsa wannan abin karya ne ba amma kin aiki da abin bayan ya bayyana gare shi bayan hujja ta zo gare su
kin aiki da wannan hujja wannan karyatawa ce a aikace wa liqa'il akhirah ay wa liqa'id daril akhirah wannan sifa ce liddar kuma suka karyata haduwar gidan lahira cewa gobe kiyama Allah zai tada su Allah zai saka wa kowa da kowa da irin abin da ya aikata to kafiran da suka karyata wannan basu ce basu yadda cewa Allah zai tada su ba in ya ila hayatun dunya suka ce wannan rayuwar ta duniya sai kawai za a yi mu ci mu sha mu gama rayuwar mu gobe kiyama wani ba wani tadawa da za a yi mana ba wuri lahira ba wuta ba aljanna babu siraji babu hisabi kawai rayuwar duniya an gama kenan to sai Allah ta'ala ya ce wa habitat a'maluhum ayyukansu sun rushe ma'ana ayyukan da suka yi a nan duniya ayyukan da zahiru su aiki ne na alkhairi dama aikin da yake bara gaskiya ba dama tun farko ma a rushe yake kafirci da suka yi dama a rushe yake ƙarya da suka yi dama a rushe take zalunci da suka yi dama a rushe yake to ayyukan da Allah ta'ala ya mata anan ayyukan da suke zahiru su aiki ne na gari sadaka da suka yi sada zumunci da suka yi taimakawa da mutane da suka yi ko waɗanda suke ba musulmi ba kafirai suna yin wannan din su sada zumunci su taimako su yi aiki alkhairi to a zahiri su aiki ne na gari to amma ba su da lada a gurin Allah subhanahu wataala domin dama sharadin wato sakawa mutum akan wani aiki na alkhairi da yayi wannan sharadin shine ya zama mutum yana da imani kuma yayi wannan abu saboda Allah subhanahu wataala kuma ya dace da karantarwar shari'a to duk wannan su sun rasa babu imani babu ikhlasi sannan kuma babu bin ka'idar ta shari'a amma aiki ne na alkhairi a hankalce to shin za su samu ladar wannan din shine Allah ta'ala ke cewa habitat a'maluhum ayyukansu sun rushe gobe kiyama su da wanda bai yi aikin alkhairi ba duk da yi sun yi sadaka sun taimaka mutane sun sada zumunci su da wanda bai yi wannan ba duk da yi gobe kiyama a hadisi ya amma idan kafiri ya musulunta ya yi kafirci shekara 20 shekara 30 shekara 40 cikin wannan kuma ya aika na alkhairi ya taimaka wa miskinai ya ciyar ya sada zumunci idan ya musulunta babu kokonto za a gabata masa kurakuran da ya yi kullum na kafaru in yi ta wuyo kwallon ma ka da sarar zunubin da ya yi a baya duk Allah ya gabata masa sai ya koma ya zama ta kuma ranar da mahaifin shi ta haife shi shekara 60 yana kafirci shekara 70 yana kafirci to ran da ya musulunta in ya musulunta tsakani da Allah subhanahu wataala to ba shi da zunubi ko da gurgurdan kan farci wannan karamci ne na Allah subhanahu wataala tausayi ne na Allah subhanahu wataala to dangane da ayyukan sa na alkhairi ba shekara 70 yana kafirci ya musulunta a cikin ya ayyuka da yawa ya taimaka mutane domin akwai daga cikin waɗanda suke ba musulmi ba irin inda suke alkhairi sun fi ma wasu daga cikin musulmi taimakawa mutane tausayawa mutane suna nan da yawa idan ya musulunta aikin alkhairi da ya tsawon shekara 70 tsawon shekara 60 shin Allah zai rubuta masa ladan wannan ko ba zai rubuta masa ba Allah zai rubuta masa wani wannan shine hadisin Hakim ibn Hizam ya tabbatar ya musulunta sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah a jahiliya a kafirci na kasance ina ayyuka na alkhairi da yawa to ya matsayin su yanzu bayan na musulunta sai manzon Allah ya ce da shi aslamta ala ma aslabta min fi ka musulunta akan ayyukan da kayi na alkhairi ka gabatar ma'ana Allah ta'ala zai baka ladarsu duk ladar abin da kana alkhairi Allah ta'ala zai rubuta maka ladarsu to duk wannan tausayi ne jin kai ne na addinin musulunci wato kullum musulunci yana jan wanda ke ba musulmi ba yazo cikin musulunci ba koran su za a yi ba jawo su za a yi to shi yasa Allah ya ce duk zunubin da yayi kafin ya musulunta an shafe masa sannan kuma aikin lada da yayi idan ya musulunta ya kyautata addininsa ya kyautata musuluncinsa to Allah zai rubuta masa lada to amma idan bai musulunta ba ya rasu akan kafirci ya yi sadaka ya sada zumunci ya taimaka mutane ya yi menene to shine Allah ta'ala ke cewa habitat a'maluhum ayyukan su rushe babu wata lada da za su samu gobe kiyama wa qadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an mansura to Allah ta'ala ke cewa هل يجزون اي ما يجزون وذا ساكا مسوبا الا ما كانوا يعملون الا جزاء ما كانوا يعملون to sai dai sakayyar abin da suka yi Allah ba a zalimi bane in kai mai kyau gobe kiyama ka samu mai kyau
idan kai mana kyau gobe kiyama Allah ta'ala ya saka ma da mara kyau illa jazaa ma kanu ya'malu aljazaa'u min jinsi al'amal abinda ka shuka shi mutum shine abinda mutum ya shuka shine mutum zai girbe gobe kiyama to Allah ta'ala ba zai saka musu da komai ba sai da sakayyar abinda sun kasance suna aikatawa min at-takdhibi wal ma'asi na ƙaryata manzannin Allah na ƙaryata ayoyin Allah da kuma aikata sabo iri-iri da suka yi to Allah ta'ala gurgudan wannan zai saka musu a gobe kiyama sai Allah ta'ala ya cewa wattakhadha qaumu musa mutanen annabi Musa suka riki min ba'dihi bayan sa bayan ya tafi ganawa da Allah ta'ala min huliyihim daga kayan adonsu ijilan dan maraki jasadan jiki lahu huwaru yana da wata ƙara alam yaro shin basu ga alam yaro annahu la yukallimu shin basu ga cewa wannan dan barakin baya musu magana ba wala yahdihim sabila kuma baya shirye da su wani tabarki ittakhaduhu suka rike shi a matsayin abin bauta wa kanu zalimina sai su kasance zalimai to Allah ta'ala sai ya dauko mana wata kissa bayan ya ba mu labarin dake kissa Allah ta'ala yake dauko mana dake bai Allah ta'ala yake ba mu bayan ya ba mu labarin irin yadda Allah ta'ala ya tsirar da annabi Musa alaihi salam daga Fir'aun azgama da wannan sai Allah ta'ala ya ba mu labarin irin yadda banu Isra'ila bayan Allah ya tsirar da su daga Fir'aun da mutanansa suka zo suka tambaye annabi Musa alaihi salam ya sabar musu wani gunki kamar yadda suka tarar da wasu mutane suna bautawa gunki bayan an gaba da wannan sai Allah ta'ala ya dauko mana labarin ya bai wa annabi Musa alaihi salam wa'adi lokaci ya je ya gana da Allah ya bautawa Allah dan a bashi at-taura a bashi alluna wanda yake akwai shari'a da dokoki da hukunce-hukunce da za su yi aiki da su to annabi to bayan wannan to shine anan Allah ta'ala yake ba mu labarin bayan annabi Musa alaihi salam ya je ganawa da ubangijinsa wani 40 dinin da Allah ta'ala ya ambata to kafin ya dawo akwai abin da ya faru akwai abin da banu Isra'ila suka yi to shine Allah ta'ala yake ba mu wannan labarin wannan atfu qissa ala qissa wannan abun ya faru ne kafin annabi Musa alaihi salam ya dawo daga ganawa da ubangijinsa ba bayan ya dawo ba to shine Allah ta'ala yake cewa wattakhadha qaum Musa mutanen annabi Musa suka dauka min ba'dihi bayansa bayan ya tafi ganawa da ubangijinsa tsawon kwana 40 din nan min huliyihim daga adonsu Allah ta'ala yake cewa wattakhadha qaum Musa mutanen annabi Musa suka dauka dan maraki kuma wanda yayi wannan mutum da yayi shine Samiri wasu malamai sun ce sunan sa Musa as-Samiri shine yayi wannan to amma me yasa Allah ta'ala yake wattakhadha qaum Musa saboda sun yadda da abin da yazo da shi shi fara sauran suka mara masa baya to shine Allah ta'ala ya dangana aikin zuwa gare su dama idan mutum ya zo wani aikin laifi shine ya kawo abu ko kuka mara masa baya kuka taimaka masa shi da ya fara abu shi da ya kawo abu ko da kuka mara masa ba duk ɗaya ne matsayin ba gurin Allah subhanahu wataala to shine Allah ta'ala yake cewa wattakhadha qaum Musa mutanen annabi Musa suka riki suka dauka min ba'dihi bayan ya tafi ganawa da ubangijinsa min huliyihim daga kayan adonsu kayan ado huli jam'u haliyun bifathi alha wa sukuni lam ma'ana kayan ado mufradi kenan jam'u kuma alhuli Allah ya ce daga adonsu kayan adonsu malamai suka ce wannan kayan adon na zinari da azurfa sun karbo wani da gurin Fir'auna da mutanensa lokacin da suna cikin ƙasar Misra lokacin da kafin samu matsala da Fir'auna za su yi wani biki su gano Isra'ila sai suka nemi wato Fir'auna da mutanensa su ba su ado na kayan ado su ba su aro kayan adonsu azurfa da zinari da sauransu da Fir'auna da mutanensa suka bai wa gano Isra'ila wannan aron wannan kayan adon to ba su mai musu ba tukuna har aka samu matsala sai annabi Musa da mutanensa suka bar kayan Misra
Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna da mutanansa. To shine sai suka mallaki wannan kayan Adam. To shine abinda Allah ta'ala yake cewa a cikin surah Taha, qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina walakinna hummilna awzaran min zinati alqawmi. Ma'ana min zinati Fir'auna wa qawmihi. Sun karbi aro ne daga kayan Adam, Fir'auna da mutanansa. To shine bayan wannan Allah ta'ala yake dangana wannan zuwa gare su, tunda Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna ba sa nan, kuma Allah ya mallakar musu da wannan, kamar da Allah ta'ala ya mallakar musu abubuwa da yawa na Fir'auna. Wattakhadha qawmu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu quwar. To shine sai Samiri, aka ce shi Samiri, wasu malamai suka ce baya daga cikin banu Isra'ila, bakifte ne, yana daga cikin mutanen Fir'auna asalin ‘yan Misra, amma ya bi annabi Musa alayhi salam, duk da cewa bai imani da annabi Musa alayhi salam, yana masa munafunci, yana tare da annabi Musa alayhi salam. Wasu malamai suka ce dan zina ne. Akwai maganganu da yawa da malaman tafsiri suke kawowa, wanda yake da yawansu yana daga cikin Isra'iliyat, kuma ka'ida ta malamai abin da ya shafi labari na Isra'iliyat wanda an karbo ne daga banu Isra'ila a kashi uku ne. Akwai abin da yake addininmu ya tabbatar da shi wanda za mu karba, ya zo a cikin hadisin manzon Allah ta hanyar ingantacce, wanda za mu karbi wannan labarin. Akwai abin da yake addininmu ya karyata shi, to wannan ba za mu yi aiki da shi ba. Akwai abin da yake addininmu bai ce komai ba a kai, bai ce gaskiya ba ne, bai ce ƙarya ne. To wannan gagara muka ware wannan labarin, amma da sharadin kar ya zama ya saba wata ka'ida ta shari'a. In ya saba wata ka'ida ta shari'a, wannan ma ba za a bada wannan labarin ba. To shi ne Samiri suka ce yana tare da annabi Musa, shi bakifte ne. Wasu ma suka ce ɗan zina ne, yana munafatar annabi Musa alayhi salam. To shi ne lokacin da annabi Musa alayhi salam ya tafi ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki kwana 40 ɗin nan. To shi ne sai Samiri ya ce wa banu Isra'ila, duk adadin da ke gurinku kayan ado na zinari na gold da azurfa ku kawo. Suka hada suka bashi, ya narkar da su, ya maida wannan wato kayan adon siffar, wato ya maida shi jikin kamar ya yi musu gunkin a siffar ɗan maraki, wato ɗan saniya, kafin ya zama to sa ku saniya. To shine sai ya sa wani abu a ciki, idan iska yana shiga ya fita sai yana ƙara, yana kuka irin na ɗan saniya ɗan maraki. To shine Allah ta'ala yake cewa a nan, wattakhadha qawmu Musa min ba'dihi, mutanen annabi Musa suka ɗauka min ba'dihi bayansa, min huliyihim, daga cikin daga adonsu na zinari da gold, aka narka Samiri ya narkar da su, ijilan ya ƙera wato gunkin ɗan maraki, jasadan jiki. Allah ta'ala ya ce jiki don a ka fahimta abin ba zane ba ne, ba hoto ne ka kawo ya musu ba, ba zane ne a cikin takarda ko a cikin katanga ya yi musu ba, a jiki ne na gungi, gunki ya yi musu. Lahu quwarun, yana da wata ƙara, yana kukan ɗan maraki. To shi ne malamai suka ce kukan da yake yin nan, wasu malamai suka ce sau ɗaya ya tattara azurfa da gold ya yi musu gunkin ɗan maraki, ya sa wasu abubuwa a ciki, idan iska ya shiga yana kuka. Wasu malamai suka ce sau ɗaya ko ya yi kuka, sau ɗaya ya yi kara. Wasu malamai suka ce a'a ya yi sau da yawa, duk sanda wannan ɗan marakin iska ya shiga cikinsa ya yi kara, suna faduwa, suna sujjuda, suna tsalle-tsalle, suna rawa, suna bukukuwa, har suke ce wato shi Samiri yake da su, haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Ai da ba ku sani ba ne, wannan ɗan marakin shi ne Allah, kuma shi ne Allah Musa, amma Musa sai ya ɓata. Ai zuwan da ya mai ya je ne, ya makara bai zo ba, ya je yana neman Allahnsa. Saboda haka Allahn da Musa ya je yana nema, to gashi yana nan gaban ku, saboda haka ku bauta musu. To wannan wani ruƙi ne na fitina. Allah ta'ala ya fitini banu Isra'ila da shi wannan Samiri. Malamai da yawa suna tattaunawa, malamai tafsiri da yawa suna kawowa da me ya haɗa ya zamana har wannan ɗan barakin yana ƙara.
jasadin da aka bada anan wasu malamai suka ce jiki ne babu rai a ciki ya sa wasu abubuwa a ciki iska na shiga yana shiga sai yana kara yana kuka kamar dan baraki wasu malamai suka ce a'a da Allah ya ce jasadin ma'ana ya zama dan baraki kana da rai da namu in ka ga shi kaga dan baraki na hakika in ka ga wannan nan kaga dan saniya na hakika haka wasu malamai suka ce wasu ma suke cewa wato duk wannan yana da cikin Isra'iliyat a lokacin da Allah ta'ala zai halaka da Fir'auna zai tsayar da Annabi Musa alaihi salam da mutanensa malaika Jibril ya zo akan doki to duk inda dokin nan ya taka sai gurin ya zama tudanye kuma yana ƴaƴan itatuwa to daga baya sai Samiri ya zo da kasan wannan gurin ya rike a gurinsa ya fahimci cewa wannan kasar idan aka dauka aka sa wani abu zai zama to rai to shine da bayan Annabi Musa alaihi salam ya rike wannan turab wannan turbaya wannan kasa a gurinsa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ji ganawa da Allah ta'ala kwana 40 din nan sai ya zo ya sa bani Isra'ila suka kawo masa kayan ado da suka aro da gurin Fir'auna ya hada da nashi aka narkar da su ya maida wannan kayan ado ya maida shi jiki irin na dan maraki sai ya watsa masa kasan da ya dauko inda dokin wato Jibril ya taka to shi ne sai zama to jasadan da ransa da nama dan maraki na hakika haka wasu malamai suka ce a wannan bai tabbata ba kamar da muke bayani duk wannan labarai ne an ba nassi ne sahihi a cikin hadisi mai inganci ya zo ya tabbatar ba za ka bugi kirji ka tabbatar da shi ba kuma tunda bai saba wa wani nassi na alkur'ani ba za a iya bada wannan ko bai saba wa wata ka'ida ko wani hadisi ba za a iya bada wannan a matsayin labari abu ne da mutum ba zai bugi kirji karyata ba kuma abu ne da mutum ba zai bugi kirji ya ce wannan ya tabbata ba ala ihali qur'ani kullum shi bayani ko labari a dunkule ke kawo domin manufa wato wajen ba da labari a cikin alkur'ani manufar alkur'ani wajen ba da labari ba wai labarin ne ake so ba to shi yasa galibi Allah ta'ala a dunkule ke kawo a'a abin da zai zama to darasi ga al'umma cikin wannan labarin shi ne ake so a bada mana aiki na alkhairi da mutanen da suka yi irin sakayen da Allah ya musu mu yi koyi da su Allah ta'ala ya faɗa mana muna nan ayyukan da mutanen da suka yi irin kuma sakayya mummuna da Allah ta'ala ya musu kuma mu shiga ta yake yin mu mai haddara kada mu fara cikin abin da suka fada wannan shine mulkin to shi yasa Allah ta'ala baya kawo a bayani daki daki galibi to duk sauran gudani malamai sun fada ijilan dan maraki jasadan jiki lahu khawaru yana da wata ƙara ƙara na wasu malamai suka ce sau ɗaya wasu malamai suka ce sau da yawa amma sun bani suna sujida suna girmama wannan dan maraki wasu malamai suka ce jiki ne da nama da fata da komai kamar yadda ka san kowane dan maraki yake wasu suka ce a'a gunki ne na gold da zinariya ya sa wura ba a ciki iska ya shigo ciki yana ƙara ba yi da rai babu nama babu jini babu tsoka a cikin wannan gunki haka wasu malamai suka ce ala ayi hali abinda suka ɗauka a nan shi ne sun ɗauki wani Allah abin bauta Allah ta'ala yake cewa wattakhadha qawmu musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu huwa amma Allah ta'ala bai ambaci me a matsayin me suka ɗauke shi ba wala wattakhadhu ilaha wa shi amma da yake sananne ne insha Allah ta'ala bai kawo ba to shine Allah ta'ala yake mai da martani dangane da wannan mummunan aiki da suka yi alam yaro shin ba su ga ba annahu cewa la yukallimu ba ya yi musu magana lokacin da Samiri ya ɗauki wannan ɗan maraki ya kawo musu wani ɗan marakin ba ya yi musu magana wala ya hadihim sabila ba ya shige musu wani tabarki duk abin da yake Allah ne mutum zai bauta masa da niyyar ko kuma yana ganin zai masa amfani to kamata ya ce yana magana yana da iko yana da ilimi kuma zai yi maka nuna maka hanyar alkhairi zai hana ka hanyar sharri an wani dan maraki ne ba zai yi musu magana ba idan sun yi magana baya fahimta sannan kuma baya ce da su ku yi abu kaza dai ku bar kaza ba dai ba yi musu wannan ga mai hankali wannan hujja ce babba abin da zai bauta masa nan bai kamata ya bauta masa duk abin da yake kana magana da shi baya ji baya maka magana
baya nuna maka hanyar wanda take daidai to ga mai hankali bai kamata a hankalce wanda dalilin hankali Allah ta'ala ya kawo musu to bai kamata a dauki wannan a matsayin abun bauta ba amma Allah ta'ala ke cewa ittakhadhu ya sake kawo wanda saboda tauki duk da cewa dan maraki ne baya yi musu magana baya nuna musu hanya wanda take daidai amma duk da haka suka rufe ido ittakhadhu suka rike shi suka dauke shi ma'ana a matsayin abun bauta wa kanu zalimina sai suka zama to zalimai suka zalunci kawunan su suka shiga haƙƙin Allah subhanahu wataala suka bautawa abin da yake bai kamata a bauta masa dama a zalunci matsayi ne babu zalunci kamar mutum bawa ya dauki wani Allah subhanahu wataala a matsayin abun bauta Allah ne ya halicce shi ya kawo shi duniya yayi masa duk wata ni'ima Allah ta'ala ya halicci kasar dan adam yana tafiya a bin kasa Allah ya halicci samai da kasai yasa ya halicci wata da rana duk wani da amfanin dan adam Allah ya saka da ruwa mutum ya noma ya samu amfanin gona ya ci abinci ya sha ruwan da Allah ya saukar ya bacci ya tashi amma duk da haka wai Allah da ya masa wannan duka ba shine zai masa amfani ba sai ya saka wani abu da hannun shi yace wannan abin da zai masa amfani to babu rashin hankalin da ya kai wannan babu zalunci da ya kai wannan to shine Allah ta'ala ke cewa wa kanu zalimin sai suka zama zalimai da wannan abin da suka aikata na wa lamma suqita fi aydihim wa ra'u annahum qad dallu qalu la illam yarhamna rabbuna qalu la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana ana nufin nadama ba a samu wannan karɓar alƙur'ani ba wasu malamai suka ce
ولما سقط في ايديهم سكي ندامة يوشي سكي ندامة كما يريد آيو نغا بسكي نونا وا لأنه موسى عليه السلام يازو يا موسى قرقدي يا نونا باجر عنسى سنة سكي ندامة ورأو سكي قام ما أنا رؤية قلبية أنا سكي بهمتا وعلم سكي سني أنهم قد ضلوا للتي واسسهم بجع لسكي لو كدام لك كنك أمثين الله قالوا بيان موسى عليه السلام يا موسى بيان يا نونا موسى أبن سكي بعدين ليبني سكت الله إلا من يرحمنا ربنا إن دي حرق بيجي مبيتو سيامنا بيجي كموبا أكن أبن نمك يدنا ويغفر لنا وما بيقابر تامنا با لنكونن من الخاسرين للي والله تبس زاب وزمان لكت كما أساسا وصول كسس كفهي تقول أجل آيو نغا بياسونا منا إذا مكت آيو نغا بضام البياني ميسكي الله تعالى يكري بتوبانسو daba Allah kai tuban su Allah ya yi musu amma me suka yi tuba ce mai tsanani kamar yadda za mu bayyana a nan gaba to shine Allah ta'ala ke cewa walamma raja Musa ila qaumi kunga wannan shi ya kamata ya zo inda a hankalce ne inda waje Qur'ani ne shi ya kamata ya zo kafin walamma suqita bi aidihi amma gabatar da wannan wannan shi bi fasaha shi bi balaga akwai hikimar da Allah ta'ala ya sa Allah ya gabatar da wannan jawabi ولما رجع موسى يائن النبي موسى يا قوم الى قومه غدو متانسا يداو غدو متانسا غضبانا ابو ساجي اسفا رنس اباجي قال يجي بئس ما خلقتموني من بعدي ابان دكو ايكتا ابانا يا مونا اعجبتم امر ربكم ينزكم غغوتو الامر بانجيكم والقى الالواح سيجبد اللونا لجهنمسا وأخذ برأس أخيه سيكاما غاشن كان دون أونسا يجره إليه ينا جاوش سوى قريش قال ابن أمه سأل نبي هارون النبي هارون يسي يا كي دون مهي فياتا إن القوم للمتانا استضعفوني سكميني ميروني وكادوا يقتلونني أبو كدن يرجي سكشي فلا تشهد بي الأعداء كده كسا مكياسي فلنسي أكينا kada ka sa wato makiyasi mun shamata wala taj'alni kada ka sanya ni ma alqawmi adh-dhalimin tare da mutane azalimi to annabi Musa alayhi salam bai dawo gurin mutanen sa sai ya tarar da su a wannan yanayi ya ce yo karbo shari'a a bashi allura a bashi hukunce-hukunce a bashi bayanai yaya bano Isra'ila za su rayu me za su samu shiriyar Allah samu da gogagun Allah subhanahu wataala me za su samu wato su tsira daga azabar Allah bayan Allah ta'ala ya daukaka su ya tsira su daga Fir'auna ya kare su ya gadar musu da ƙasa to tunaninsa zai tsaya ne zai zo ya same su ne akan halin da ya bar su to sha sama ya wuce da dan uwansa Harun ukhlifni fi qawmi wa asli wa la tattabi sabila al-mufsidin duk matakan da zai iya duk matakan da za su tabbatar da cewa mutanen sa ba za su saki hanyar Allah ba za su bata ba sai da yaro to shi yasa ba ya wuce da dan uwansa Haruna ya zaura tare da su ya nuna musu hanya daidai ya karantar da su idan sun tashi barna ya hana su ya ji gane wa da Allah subhanahu wataala to amma da ya dawo ga abin da ya tara walamma raja'a Musa ila qaumihi yayin da annabi Musa ya dawo gurin mutanen sa gabbana abu sace asifan ya aransa abaci gabbana da asifan hali wannan nuna cewa ba sai da ya dawo ne yayi shi ba ba sai da ya dawo ne sai abacin rai ba ya zo musu ne ya dawo musu ne yana cikin fushi yana cike da fushi yana cikin bacin rai me yasa haka saboda tun kafin ya dawo yana ganawa da Allah subhanahu wataala Allah ta'ala ya bashi labarin cewa ga ba abin da ya faru ga mutane tun kafin ya dawo to shine Allah ta'ala yake cewa cikin surah Taha fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri yana ganawa da Allah subhanahu wataala ya kai Musa kana ganawa da Allah ka anan to ba ga abin da mutanen ka suke yi ga abin da mutanen ka suka fara mun jarrabe su bayan ta samiri ya fadar da su
ya samu musu dan maraki gunki na dan maraki sun koma suna bautawa gunki dan maraki ba sa bauta mun yanzu ga halin da mutane da suke ciki ya Musa faraja Musa ila qaumihi fadbana asfa sai annabi Musa nan take ya bar abin da yake ya sauri ya koma gurin mutanen sa a wani hali ya koma zadbana afsace kuma siqatun mubalagha a cike yake da fushi ba fushin ba na kusa ba a cike ya zama ya kure asifan ransa a baki al'asaf shine al-huzn shiri tsananin bakin ciki al'asaf shine ismu fa'il asifan fa'il shi ba ismu mubalagha a cike yake da fushi a cike yake da bakin ciki ya kai matsayi duk wani nau'i na bakin ciki ya kai duk wani matsayi na fushi qala sayyidi bi'sa ma khalaqtumuni min ba'd tirda abin da kuka aikata a bayana tirda abin da kuka aikata a bayana wannan yana magana ne da mutanen da suka bautawa dan maraki a wata basarar bi'sa ma khalaqtumuni min ba'd wato irin wakilci da kuka yi mun irin yadda kuka wakilce ni a bayana ya munana wannan yana magana ne da Haruna annabi Harun da kuma masu fada a cikin su tunda yace wa annabi Musa yace wa dan uwansa Harun ukhlukni fi qaumi wa aslih wa la tajri sabila al-mufsidin to yake cewa wanda irin wakilci kayi mun wanda irin wakilci ka wakilce ni ya kai hawo haka muka yi daka wannan wakilcin da kai yayi muni ya akai gabas baka hana su yin wannan abu kuma sauran jama'a masu fada aji masu hankali manya daga cikin ku irin wannan wakilcin da kai mun kenan na baro ku a bayan nan tabi irin abin da za a yi mun kenan irin abin da za ku aikata kenan dole ba ku shakka abin da kuka yi jin nan kuka yi din nan ya gona nan bai yi kyau a ajiltum amra rabbi shin yanzu kun gaggauta al'amarin ubangiji na fada muku zan ji an karbo muku shari'a daga wurin Allah subhanahu wataala ba ku da hakurin da za ku jira na tsawon kwana 40 din nan in kawo muku al'amarin Allah subhanahu wataala in zo muku da shari'ar Allah subhanahu wataala amma sai ku saba umarnin Allah abinda na karantar da gudawa kuka kauce kuka take kun je kuna bautawa dan maraki to wannan abin bai daidai ba annabi Musa alaihi salam yana musu inkari wasu malamai suka ce ajitum amr rabbikum sabaqtum amr rabbikum fa'abadtum ma lam ya'murkum bihi me kun ku tsaya ku ji me Allah zai fada muku a nan gaba amma sai ku gaggauta kuka gaggauto kuka yi sauri kuka je kuka aikata abinda ba a sa ku ba kamar da Allah ta'ala ke cewa cikin suratu طه أفطال عليكم الأهل أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم شن كنا غني ينزل وكنت نازل ثم كنا أربع عندنا يا أيشو هرب ذاك ويا كل هبولي تزور أم فلا أمكم يا الله يسيبا للا أبو نقول بيدي بيدي ليبا بيدا سيبا النبي موسى عليه السلام يرى موسى إنكاري إن الله سبحانه وتعالى منتي ليكوبيو هرب لا يوم لآية دي ba mu samu mun kai karshe ba ko akwai bayani da yawa warbin ayar mun kai ba saboda haka zamu hakura mu tsaya anan in Allah ya mu gobe sai mu saki karanta aya mu tashi mu ci gaba da fassara da fadin Allah subhanahu wataala wa alqa alwaha lokacin da annabi Musa alaihi salam ya zafar da jifar da allunan da hannunsa saboda bakin ciki saboda damuwa dangane da irin halin da ya tarar da mutanen sa kai abinda muka faɗa zama rijiya Allah ba mu zarasa gaba daya abinda muka faɗa zama kuskure Allah ya yi mana gaba daya mu Allah ya ba mu hikima da amfani Allah ya warzama mana da zama lafiya a wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashe musulmi Allah ta'ala ya ba mu lafiya ya yaye mana wannan annoba wanda suka kamu da wannan annoba muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya wa duk wani shirin da makiya suke so su shirya su kulla sunan wannan annoba karkashin wannan annoba muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin su ya kare mu daga kaidin su Allah ta'ala ya kare mu daga makircin su duk abin da suka shirya Allah ta'ala ya bayar ga kansu ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith aslan sharra da kullu wa la tukilna ila anfusina tarfata'in rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka